Allah na gaya miki idan kika buɗe baki kika furta cewa wannan abin ne na miki na kusan kusa da matsayin mahaifinki sai na kashe ki shigowa mai gida yarinyan nan sai mai take da alama ta jawurwa ina kashi ban bar magana anyan tuwo ta cikin a wajen jiya galle cikin ta sai girma yake la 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 mai gida ban yarda ba kalle kafar ta tana da dahuruwa ga idan ta ka duba yayi fari da alamar babbar damuwa ta fada mana waye ne ya duka a gefen ya tunci wagaruwa ni ina zargin ta fada shagon garkuwa sannan an ce ya sa ta mota yace ta raka shi fa anguwa me kike so zaki fada ki warware mu kullun bangane shi ba yarinyar nan kullun gida korafin ki ba zan bai karbu ba maganar ki ta yau dauri da yawa in naji ta daga zanu bargaba kin tuna mini ne ma na tuna rannan ina hange su da leluwa yarinyar ba ta da tarbiya na kalle ta a dakin leluwa ni na zo na fada maka baba na ce ka hana ta tabar bin leluwa Chepa za taraba mu da dantsiya kai ku bani wukan nan yanka ta yanzu yanzu ta bar mini duniya ke miye abun wani na gige na ka ta bayyan mini dan yi mata tambaya yar baban shalle lamba ba na gange ne kamar wani baki da lafiya cikin ki yake ciwo ko dan ji yake sha alewar tamiya yanan nan karbi kudin nan yanzu ka je ka sayo mata daliya mai gida wai menene haka ka dakata sai ta faɗi gaskiya fada waye ne ya ciki cikin gidan nan mun zauna a lafiya wayo Allah mama barde woka na yau zan fadi gaskiya kai ga kai kai ke shuru na ce da Allah kar da gudana yaniya da ka ja ka ji Allah mai gida yanzu sai ta bar zo gaskiya to wai ni ta fada yanzu shine saukin ta kona karta ta bar min nahiya dan Allah bar dukan ta mun karki karki ki samu a damuwa mai gida wai menene haka arado Allah san ban yarda ba ta fada waye ne ya ciki cikin gidan nan mun zauna a lafiya wayo Allah na zan fada mama ni na je miki zan fada ni na je miki zan bayan duba mai gida wai menene haka ta fada ni kan ban yarda ba ta ja mana kunya garani in karta shine samun nasuwa Allah ne kamar zan fada karta karni ta sani a damuwa kai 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 ke shuru ku da ka ce ni zani ne mu garkuwa barka da zuwa tashar Tage Entertainment idan wannan ne karanka na farko ka danna mana subscribe sannan ka danna mana kararrawa sannan taba mana like sai ka je comment section ka rubuta mana ra'ayinka abin da ya fi burge ka mun gode da kulawarku.